ambatona. Damau gari na 'yan samari, Allah ya yi ku sannan kuna da martabar ku, kun ji ambatona. Ni a kullum mai za na fara zance, na kan sako kalaman da za su ƙara ƙauna. Sai na nuno ƙaunar da ke a raina, ta ɗan Amina farin ciki a gona. Ita ce har ta sa ake kirana, na doka tamburana garin su ummunana. Rabana wanda ke biyan bukatu, ka taimake ni in yi batu na so da kauna. La ila kunzu ku ce ha ilallah Muhammadu Rasulullahi sirri na raina. So da so wanda gashi ba iyaka, ya rasa sassan jiki ya tsaya a raina. Damuwar nan ku bar ta ba mu sanda, a duniyar matasan mu muke kwatanta kauna. Wai ina gwaska shugaban samari, shi ne ya sani in yi batu na so da kauna. Dan ba gwaska duk wanda ba ya san ka, da ni da shi fa ai ba zance na so da kauna. Arziki wanda gashi ba iyaka, a gan mu kai ne gwani yanzu ba irinka. Rashida komai lokaci yake yi, idan akwai hasashen mu a duk cikin abokanmu, mu daina raina junan mu, hakan ya zo ya dame mu. Gari ana ta begen mu, da arziki ake bin mu kamar diyan sarakan mu. Lale lale iyeri yalle, lale lale iyeri yalle. San maso wani wai koshin wahala ne, san maso wani wai koshin wahala ne. Lale lale iyeri yalle, lale lale iyeri yalle. Kuna ta rarrabawa Aliyu baya wasa, idan ana batun gwarzo Ali ba irinsa. BMBS ka ce da mu dole mu ba ta saurayin nan, Basiru shi ma kusan haka zai faranta ransa. Lale lale iyeri yalle, ta siwa adalin nan kana cikin matasa, wanda duk ya ce zai taba ka yanzu, da mu da shi fa sai dai ya fito ya ce da wasa. RBE lokaci ya tara da wani lokaci, ina yawan mafarkin ki abin da rai ya kunsa. RBE lokaci ya tara da wani lokaci, ina yawan mafarkin ki abin da rai ya kunsa. Kinga a raina a zucikin yaɗo, batun na manta da ke bar shi ba na sansa. Kinga a raina a zucikin yaɗo, batun na manta da ke bar shi ba na sansa. San maso wani wai koshin wahala ne, san maso wani wai koshin wahala ne. San maso wani wai koshin wahala ne, san maso wani wai koshin wahala ne. Kinga dai buyar taki ce ta sanya na buya ba a zina, a zuciya ta dai kin dasa dan fari da ransa. Wai ina sha zali rabbana ya yarda, ya bar mu duka a tare cikin mu matasa. Lale lale iyeri yalle, lale lale iyeri yalle. Sannu taktabari balkice ta ce ita a duk cikin samarin ta kun gaba irinsa. Nasiru baya nuna kyamatar nan da za ta sa a rushe mana duniyar matasa. To kun ganar wai na Shamsiya nufina, yana abin a zo a gani yau cikin matasa. Na yi kuka to amma ba hawaye, kukan farin ciki ne a duniyar matasa. Lale lale iyeri yalle, lale lale iyeri yalle, lale lale
sai ka daure ka ba mu duk kulawa, hakin muke wuyanka a ɓangaren samarin mu yanzu ba irinka. Hakurin nan marasa duk zukata, ka yi shi kai ne gwani yanzu ma kulaka. MK adalin matasa, batu nake akan ango damina da kaka. Ni idan za na gaida shugaban gayu dole ne na ce MK yanzu ba irinka. Wai ina rawi, wai ina rawi, wai ina rawi, rabbi ya